Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم. Yan uwa da abokan arziki da ke cikin wannan wato zaure mai albarka, ko kuma na ce wannan channel mai albarka. A yau muna ranar talata. Insha Allahu yau za mu yi bayani kan wani fa'ida mai albarka akan abin da ya shafi muhabba, wato soyayya kenan, da ƙulla soyayya tsakanin ka kai da wani ko tsakaninki ke da wani. Insha Allahu ga bayanin kamar haka. Wannan aiki gaskiya aiki ne wanda ya shafi rauhani, yauwa, ko jinnu, ko ka ce arwahu, ko ka ce jinnu, duk wanda ka ɗauka daidai ne. Kuma ita wannan fa'ida ana aikata ta ne a wato ranar Juma'a bayan saukowa daga sallar Juma'a, kamar ƙarfe 2 na rana. Abin da muke da jan kunne a kansa shine a kula da dukkanin abin da za mu ba da, saboda za mu ba da abu da yake sahihi, ba wai abu na ƙarya ba, ba kuma abu wanda zai zamanto ana yaɗawa wanda ba haka yake ba. Komai da za mu ba da a wannan channel namu mai albarka na taimakon Allah, abu ne wanda an jarraba shi zahiri kuma an gani. Insha Allahu abin da muke da buƙata a gurinku shine a yi liking a kuma yi subscribe. Bayan haka ga shi za a zana shi kamar yadda yake a rubuce, shi abin da za a rubuta ɗin. Yauwa ga shi kamar haka.
Assalamu alaikum. Gashi nan kamar yadda aka na zana shi haka. Wajen da aka rubuta ɗalib, ɗalib shine za a saka sunan wanda ake so ya so. Almaɗalib kuma shine sunan wanda ake nufi da abun. Misali kamar Abubakar yana so Usman ya so shi, to shi wanda yake ɗalib Abubakar ɗin yauwa sai sa sunansa a wajen ɗalib ɗin. Shi kuma Usman sai sa sunansa a wajen maɗalub. Abin nufi dai kai da za ka yi aikin ko wanda aka kai ka baka aikin sunansa ne a ɗalib. Shi kuma wanda ake nufi da abin ya faru a kansa shi ne a maɗalub. Bayan haka shi in an kammala wannan rubutun kamar yadda yake an saka sunayen sai a nannaɗe a layarsa. In aka yi layar sai a sami bishiya ta ayaba, bishiyar ayaba sai a rataye ita wannan layar a jiki ta ringa lilawa. To bi iznillahi za a ga abin da ake nema cikin gaggawa. In sha Allah wannan sai an jarraba an gani. Sannan bayan haka muna buƙatar a yi subscribe a kuma yi liking saboda mu ƙara samun ƙarfin gwiwa da kuma ƙwarin gwiwa wajen ƙara kawo wasu sababbi in sha Allahu. Sannan kuma kar a manta gurin da aka zo aka ja layin nan na farko ga su nan kamar haka. Nan gurin, nan wajen za a saka sunan ɗalib, sunan da aka saka a nan, sunan wanda ya zo maka da abin kenan. In kuma kai ne to sunanka. Shi kuma wannan na biyun shi ne za a saka sunan wanda ake nufi da abin. Kun ga nan sunan ɗalib, ga nan sunan maɗalub. Yauwa to haka za a yi shi. Bayan an saka a nan an sa a nan nan ma kuma sai a ƙara sakawa. In sha Allahu mun gode Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Allah ya iya mana, Allah ya mana taimako na alkhairi. Kar a manta muna buƙatar liking da subscribe saboda mu wato ƙara samun ƙarfin gwiwa da kuma tallafi. Ta ɓangaren ku, ta haka ne muke samun ƙwarin gwiwa wajen ƙara fito muku da abubuwan da suke mujarrabai masu kyau. Mun gode Allah ya ƙara sutura, Allah kuma ya taimake mu gabaki ɗaya. Mai tambaya zai iya yi a wajen da muka sa comment, zai iya yin tambayarsa a nan, za kuma a ba shi amsa in sha Allahu. Mun gode.